da kallo ta Bakuri TV. Ku je ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa a wannan tasha mai suna Tsakargida Top TV. Sakayyar so masu iya magana na cewa idan ka an ce makaho ga ido ita wani yake tabbas ya san ba zai samu ba. In dai akan ki ne zan iya komai da kike gani. Dan Allah Mero ki furta abin ni ma abin da zan ji daɗi san cewa ni ma na mutu wallahi ba da Allah ka tattara ka kamar ga wanda ba ka ja ka yi duwa wala Allah faradiya ta kan cikin gari ne ya Sakayyar so ba san in shiga wani hali akan kuma da ka san irin san da nake mata ka makara an riga an yi mata miji ka je bai aka ta gidin da bawan yaro to tsoron sa ne kake ji kana wanda ka ji tsoron sa wallahi kunu ne ya sanyi Allah har kunu yake lalu bangare menene dalilin sa na shata lashi kuma inda yake cutu wanda so da budurarsa to hakika zai ba kunci barci Sakayyar so yan gaskiya biyar gaskiya ba ka da matsala soyayya ya dodar yayi dadi ba ka da matsala da ni na gaskiya shi kowa ne shakwakiyar da baba jere annama da kuma irin neman mafita shi ya kai su ga halaka gaba ɗayan su menene sakayyar da suka tsinta menene abin da suka girma menene asalin shuka Sakayyar so wallahi ko kai ka kula sai na yi su kuwa a tattun ka wallahi kada share shi ban ma san waye shin ka san Sakayyar so mashirin wannan shirin sa na gido Yarima Mawaka mataimakin mai bada umarni Abdul a kauyen waka wanda ya dauki nan wannan shirin Shaksan C Sakayyar so labari da kuma tsarawa da bada umarni Musa Talibin zuciya ta ba ta iya aiwatar da kowane aiki ba ce sai zuciya ta ba wata umarni wannan dalilin sa ba zan iya rayuwa ba kake sa ne ji kamar na kowace mace sa'a a duniya Da yaro ne da san wuta ba sai ya taka. Sakayyar so kai ka gane ni sarki waye bai san ka ba dukkan nan duk kauyen nan dani mu dan Allah kai ka ga yanzu ko ma ci wannan faduwa ta ne farari baka da matsala wannan shiri zai fara zo muku ne ranar Juma'a 19 ga watan Fabrairu misalin karfe 8 na dare sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashoshin mu kamar haka Hausawa Top TV, Gido 24 TV, Fuskar Arewa da kuma Tsakargida Top TV a waɗannan tashoshi kadai za ku yi kallon wannan shirin namu mai suna Sakayyar so. Sakayyar so zuciya ke saka ba a baka ba illar so in har dai gyambo bai warkewa ke ruri in faɗa ma masoyi na gaskiya shi kowa ke ta nema in hari in kai da soyayya ka kasa girma sau tari wasu kanta na ga sinayar yaɗa gulma na gane mai son ka ko ɗaya baya kaddamar ma bare sakayya ta cin masa domin Allah shi yake ma shi matuci ko ɗaya baya tsallake wata koma in Allah ya so ka sai yayi maka babbar makoma Sakayyar so Sakayyar so Sakayyar so
sakayyar so zuciya ke saka ba a baka ba illar so in har dai gyambo bai warkewa sakayyar so zuciya ke saka ba a baka ba illar so in har dai gyambo bai warkewa zan yi a ƙarshe idan na gama. Fatiha da ayatul kursi. Hasana, ku kika fahimta tsakanin nan da farashi. Anya ko babu soyayya tsakanin su. Kin fahimta akwai soyayya tsakanin nan da farashi. Na fahimci. Ya kamata da ni da ke yi wani abu a kai. Ni da kai ba abin da za mu iya. Marketing manager, kin daga janna da za ta dawo wannan kamfanin. Ban yi zato ba, amma sai gashi ta Kin san me yasa ka dawo? kawai saboda dogaro da Allah. Isa me yasa kika amince za ki auri Umar Hashim? Duk da cewa shi mukimu ne, abu ne wanda zai amfanar da mu. Ko dai yayi miki dadin baki ne. Ba daɗin baki ne, Wani alƙawari yayi miki? zai tsare dukiyoyi. A yanzu wannan abu kika fi so a cikin wannan kamfanin. Ina son duk wani abu da ya shafi ofis ɗin cif a kawo. Umar, na yi ma alƙawarin zan sai ma gora da alaiba. To na gode sosai. Ni ne da godiya. Kuma da zaka tashi mun ba magana ne. Ko ke karka damu, ai za mu haɗu a gurin ɗaurin aure. Da izinin Allah. A kawunta, na ji labarin gobe Umar Hashim zai aure da Bisa. Ya mana illa. Tabbas ya mana illa. Saboda me ka faɗa haka? Saboda zai toshe duk wasu hanyoyi na shiga kuɗi. bayar ya gulma na gane mai son ka ko ɗaya rana kan zamar Ma'aji me yasa na ganka cikin damuwa? Ranka ya daɗe, saukin da kwanan mutane Ko ke ba ke jira kaddara ba ne? da samu da rashi da kan Allah. Kana ganin za a iya dama da kujerar ka? Insha Allah. PA, ina son in kashe Umar Hashim. ina da maka babbar Na ji, to a kike ganin zai iya kashe shi. Hajiya, kamar yaushe yake so in kashe miki Umar Hashim. Da ni da wa za mu kashe shi. Manaja, na ji Umar Hashim ya ce mun kai barawo ne. Ƙarya ke. Kar ka ce masa komai, ka yi hakuri ka rabu da shi. Ya kwanto wa kansa kuma. Saboda me kake so ka ga bayansa. Kuma ya ce sai ya kore ka daga wannan kamfanin. Ya yi kaɗan wallahi. MD, kai ne wanda za ka aura Hajiya Nafisa. Na canza zuciya. Oke, to saboda me ka ba su aurenta. Dan na aure Hajiya Nafisa za ta gane ba dan Allah nake son. To ai ni na zata dan Allah kake son ta. To daga yau ka goge wannan tunanin a cikin zuciyarka. Nafisa saboda me kike so ki aure MD? Shin ka taɓa tambaya ta menene dalilin da ya sa ni? A'a, amma yanzu ina son in sani. Ta haka ne Umar Hashim zai fuskanci wulaƙanci. To menene yasa na ga ba kya son yawan su? Ina neman hanyar da zan musguna masa. Haka ne, wace dama yanzu kike so a wannan kamfanin? Kulawar ofis ɗin Umar Hashim ta dawo. To yanzu wa kika ba dama a kashe miki Umar Hashim? Na ba wa tsohon chief account. Cin akawunta anya ku da gaske za ka iya yin kisa? Gashi ranar ta. Kana ganin komai za ka iya aikata saboda kuɗi? Babu abin da ba zan iya yi ba. Ita duk abin da nake yi. Babu jarabar san kuɗi da nake. Ko mata ba na kula ba. Umar, wani alkawari kai wa matawalle? Kwandala ba za ta ƙara ɓacewa ba a cikin wannan. Ai dukiyar ba taka bace ba. Ko da ba dukiya ta bace, amma an yi ki. To kai ina dukiyar taka? Lallai babu wanda yake azurta bayi sai Ubangiji, kuma da samu da rashi duka nasa. Kana ganin za ka iya bin matawalle arziki? Ya Nafisa an aiko ni gurin ki. Kana iya jira na gama abin da nake sai na saurare. Ya kamata ki saurare ni yanzu. Kai ne za ka gaya min abin da ya dace ko kuma ni ce zan gaya maka abin da ya dace. Ke ce za ki gaya mun amma ni sauri nake. Idan kana hanzari ne kana iya ɗaukan takardar ka ƙara. Ai kuwa sai na gaya matawalle. Faɗi wannan takardar mece ce na sa maka hannu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Haji an ce kina nema na. Ka zauna za mu Oke to ina jin Na fitar da kai a matsayin mijin da zan aura. don Allah ki ya ku ba na sani. Ba haƙuri za ka bani. Oke to ya kike so in yi?
kawai ka amsa umarnin da na baka shine kawai abin da za ka dawa kike so a wannan kamfanin ma'aji na wannan ma'aikata. me yasa kika fasa auren Na ga yana da tsawo. Halima kin ji hajiya da kisa wai tana so na Waye ba zai ji yana son ka ba. Umar ka ji hajiya da kisa wai za ta aure da yawar ubangiji ya tsara haka ne domin ta fahimci yadda rayuwa gaskiya ne Umar Hashim godiya nake to amma ina son baka shawara yalla bai kada ka bari ta ci gaba da yadda haka cewa mulkin da take a nan shi za ta dora akan ka idan kun yi aure hajiya da kisa idan kin yadda mun yi aure za ki rinda mun ba dan To kana iya ba. saboda bai ba za ki mun wankin ba Saboda dukiyar ba ta ka bace. oke to na da zan aure Lalla malan karfan baki. Nafisa ke tsaye sako daga matawalli ya ce ni ya ji abubuwan da kike yi Umar Hashim To yanzu menene abin? kira Umar Hashim ki ba shi hakuri Kai ka adana kalamanka. ba nake yi ranke dade zaki iya kunyata shi to Duk lokacin da na so kunyata shi sai ya zuba. da Allah ya dogara ne shi yasa ba za ki taba iya kunyata shi a duniya ba Idan ka fusata ni zan nuna maka cewa kai ba komai bane a wannan ma'aikatar. fa da man ban sa gaba aikin wannan ma'aikatar duk wanda bai gode wa mutum ba ba zai taɓa gode ma Allah ba kin ji maganar masu ilimi ko Me ma kace? anya ma ku kina da kangaro Lalle yau kai ka nuna min kai kolo ne. Zaburarren kare mahaukaci mai ciwo. Umar Hashim kana jin irin maganganun da take gaya maka fa ina miki uzurin cewa ki zani talauci a baya da ya kira ki dabba me kika yi masa Baya da ya kira ni da dabba. Sai da na zuba mai ragowar ruwan wanka na da na baki. yanzu kuma da me ya kira ki Sannan kuma yanzu ya kira ni da janital. Hajiya me kika fahimta game da Umar Yadda na fahimta. Mun yi Umar yana da wani dafa. Umar da gaske ne kana da wani dafa'i gaskiya ne wannan wanne dafa'i ne kulhuwa da falaki da nas a gunwa ka same shi sayyidul awwalina wal akhirina bakin da baya karya Nafisa kaga ana mun kin tsorata da lamarin Umar ko Ba tsoro nake ji ba. to menene yasa ba ku kashe shi ba Ba na so ya mutu yanzu. saboda me Muddin Umar ya mutu ba tare da ya wulakanta a wajena ba. To akwai waɗanda za su ke ɗaukansa kamar wani jarumin maza. to yanzu ta wacce hanya za ku bi kenan Akwai hanyoyi da yawa. aifa kamar a kunnan matawalli Kada ka bari ka zama sanin shi kansa tsakanin uba da ƴansa. to a zagwaigwai uwar surutu yaya kike so a yi Kada ka bari mutumin da ya sani. Alhaji Matawalle saboda me kake yin komai ne akan Nafisa da girma da kuma kima a ido naji yanzu wace babbar kyauta za ka yi wa Umar Hashim na canja mishi gida Amma kuma nan gidan Allah ya kin ga na san abin da zai kyautar ta yi kaɗan ne ko sai na ƙara Umar da makullin mota Hajiya saboda me kuka fasa kashe Umar a fahimci cewa duk wanda zai ja da shi sai ya shirya. kenan yana da basira sosai kenan Ba basirar shi bace take tsallakar da shi. Umar saboda me wai baka rama abubuwan da suke yi maka saboda kowane mutum dole zai girba abin da ya shuka ta hannunsa MD saboda me Umar yake zillewa daga cikin tarkonka ba dan karamin tarko bane zai iya kama shi Hajiya saboda me naga kin koma ga Allah Ba don komai ba, saboda mun ga samun kariya. Hajiya ni ma ina da muradin zama kamar Umar Hashim Da so samu ne, dukkan mu a ce mu zama irin sa. ke ma wai daman kina so a yi gaskiya Ita gaskiya sunanta gaskiya. Ko an binne ta wata rana sai ta bayyana kanta. Hajiya kullum sai ya ringa ganin zuciyar Umar Hashim a cike Yana cika su ne da ambatan Allah. Hajiya kin faji labarin rarara zai bani mota Muna maka fatan alkhairi. Nafisa saboda me kika fitar da Umar a matsayin mijin da zaki aura Ba dai saboda komai ba, baya taɓa yadda hannun kyauta ba.
babbar magana. Umar, menene dalilin da yasa ka amince da soyayyar Nafisa? So da yawa mutum ya kinkin abu kuma shi ne alheri a kai. Hajiya, ina son ki raba soyayyar Nafisa da Umar. Akwai buƙatar haka. Anya ba za ki iya. Ka zuba ido ka gani. MD, da nan kana yi wa Hajiya dariya saboda me kake yi wa Hajiya dariya? Dan ba zahiri ba wai yake ganin zai yi ma Allah ba. Assalamu alaikum jama'a. Mun gode da ziyartar wannan channel ta mu da sabuwar channel na Arewa TV. Ku ziyarci channel din ku danna subscribe sannan ku danna alama haka za mu rinka sambaɗo muku kafce kala iri daban-daban domin nishaɗi. Farin cikin ku shine namu masoya idan babu Karima a ina zan samu maganin aljanu. A cikin Alƙur'ani. Wace aya zan yi a ƙarshe idan na gama? Fatiha da ayatul kursi. Hasana, kika fahimta tsakanin da Umar Hashim. Anya ko babu soyayya tsakanin su. Kun fahimta akwai soyayya tsakanin da Umar Hashim? Na fahimta. Ya kamata da ni da ke mu yi wani abu hakan. Ni da kai ba abin da za mu iya. Marketing manager, kun ga zaton da za ta dawo wannan kamfanin. Ban yi zato ba, amma sai gashi ta bi. Kin san me yasa ka dawo? Kawai saboda dogaro da Allah. Nafisa, me yasa kika amince za ki auri Umar Hashim? Duk da cewa shi maƙinmu ne, abu ne wanda zai amfanar da mu. Ko dai ya yi miki daɗin baki ne? Ba daɗin baki ne. Wannan alkawari ya yi miki? Zai tsare dukiyoyi. A yanzu wannan abu kika fi so a cikin wannan kamfanin? Ina son duk wani abu da ya shafi ofis ɗin ce a kawo. Umar, na yi ma alkawarin zan sai ma gora da allura. To na gode sosai. Ni ne da godiya. Kuma da zaka tashi mun ga magana ne. Oke karka damu ai za mu haɗa a gurin ɗaurin Da izinin Allah. a kawunta ka ji labarin gobe Umar Hashim zai aure Nafisa Ya mana illa. Tabbas ya mana illa. saboda me ka faɗa haka Saboda zai toshe duk wasu hanyoyi na shigan kuɗi. Na gane mai son ka ko ɗaya baya kan zamar ma bari sa Mati me yasa da kanka cikin damuwa Ranka ya daɗe. Saukin da kwanan da Oke ba ke jira kaddara ba ne ka samu da rashi duk na Allah. kana ganin za a iya dama da kujerar ka Insha Allah. PA ina son kashe Umar Hashim Ina da yakinin cewa buƙatar ka ba. na ji kowa kike ganin zai iya kashe shi Hajiya kamar yaushe yake so in kashe miki Umar Hashim sakayyar so da ni da wa za mu kashe shi manaja ta ji Umar Hashim ya ce mun kai barawo ne ƙarya ne. kar ka ce masa komai ka yi hakuri ka rabu da shi Ya kwanto wa kansa kuma. saboda me kake so ga bayansa kuma ya ce sai ya kore ka daga wannan kamfanin Ya yi kaɗan wallahi. MD kai ne wanda za ka aura Hajiya Nafisa Na canza zuciya. oke to saboda me ka fasa aurenta Dan na aure Hajiya Nafisa za ta gane ba dan Allah nake so. to ai ni na zata dan Allah kake son ta To daga yau ka goge wannan tunanin a cikin zuciyarka. Nafisa saboda me kike so ki aure Shin ka taɓa tambaya ta menene dalilin da ya sa ni? a'a amma yanzu ina son in sani Ta haka ne Umar Hashim zai fuskanci wulaƙanci. to menene yasa naga ba kya son yawan surutu Ina neman hanyar da zan musguna masa ne. haka ne wace dama yanzu kike so a wannan kamfanin Kulawar ofis ɗin Umar Hashim ta dawo. to yanzu wa kika ba dama ya kashe miki Umar Hashim Na ba wa tsohon chief account. chip akawuntan anya fa da gaske zaka iya yin kisa Gashi rana ta. kana ganin komai zaka iya aikata saboda kuɗi Babu abin da ba zan iya yi ba. Ni fa duk abin da nake yi. Abar jaraban san kuɗi da nake yi. Kuma ta bana. Umar wannan alƙawari kai wa matawalle Wanda laba ya ta ƙara ɓacewa ba a cikin wannan. to ai dukiyar ba taka bace ba Ko da ba dukiya ta bace amma an yi ki. to kai ina dukiyar taka Lallai babu wanda yake azurta bayi sai ubangiji kuma da samu da rashi duka na sa to kana ganin zaka iya bin matawalle arziki da izinin Allah. ya Nafisa an aiko ni gurin Kana iya jira na gama abin da nake sai na saurare. ya kamata ki saurare ni yanzu Kai ne za ka gaya min abin da ya dace ko kuma ni ce zan gaya maka abin da ya dace. ke ce za ki gaya min amma ni sauri nake Idan kana hanzari ne kana iya ɗaukan takardar ka ƙara. ai kuwa sai na gaya matawalle Faɗi wannan takardar mece ce na sa maka hanyar. Assalamu alaikum Wa alaikum salam. Haji an ce kina Ka zauna za mu yi magana.
Oke to ina jin Na fitar da kai a matsayin mijin da zan aura. dan Allah ki ya kudi ba na sani. Ba haƙuri za ka bani. Oke to ya kike so? Kawai ka amsa umarnin da na baka shine kawai abin da za ka. Dawa kike so a wannan kamfanin? Ma'aji na wannan ma'aikata. Me yasa kika fasa aurensa? Dan na ga yana da tsawo. Kuma kin ji Hajiya Nafisa wai tana so. Waye ba zai je yana son ka ba. Umar ka ji Hajiya Nafisa wai za ta aure. da yar ubangiji ya tsara haka ne domin ka fahimci yadda rayuwa. Gaskiya ne Umar Hashim ya nake. To amma ina son baka shawarar labai. Kada ka bari ta ci gaba da yadda da cewa mulkin da take amince za ta dora akan ka idan kun yi aure. Hajiya Nafisa idan kin yadda in mun yi aure za ki rinka mun ga zan aure. To kana iya ba. Saboda me ba za ki mun wankin ba? Saboda dukiyar ba ta kawace. Oke to na da zan aure. Dan Allah malam karfin baki. Nafisa ke tsaye. Sakayyar Sako daga Matawalle. Ya ce ni ya ji abubuwan da kike yi wa Umar Hashim. Yanzu menene abin? Kira Umar Hashim ki ba shi hakuri. Kai ka adana kalamanka. Ba nake yi ranke dade za ki iya kunyata shi to? Duk lokacin da na so kunyata shi sai ya zille. Da Allah ya dogara ni. Shi yasa ba za ki taba iya kunyata shi a duniya. Idan ka fusata ni zan nuna maka cewa kai ba komai bane a wannan ma'aikatar. Fa da man ban sa ka ba aikin wannan ma'aikatar. Duk wanda bai gode wa mutum ba zai taɓa gode ma Allah ba. Kin ji maganar masu ilimi ko? Sakayyar Me ma ta ce? An yi mako kina da kan gado? Lallai yau kai ka nuna min kai kololo. Zaburarren kare mahaukaci mai ciwo. Umar Hashim kana jin irin maganganun da take gaya maka fa. Ina miki uzurin cewa ke jami'ar miki. A baya da ya kira ki dabba me kika yi masa? Baya da ya kira ni da dabba sai da na zuba mai ragowar ruwan wanka na da na baki. Yanzu kuma da me ya kira ki? Sannan kuma yanzu ya kira ni da janitala. Sakayyar zuciya ke saka ba a baka ba. Hajiya, me kika fahimta game da Umar? Yadda na fahimta. Lalle Umar yana da wani dafa'i. Umar da gaske ne kana da wani dafa'i? Gaskiya ne. Wannan wanne dafa'i ne? Kulhuwa da falaki da nasu. Abun wa ka same shi? Sayyidul awwalina wal akhirina bakin da baya ƙarya. Nafisa, na ga alamun kin tsorata da lamarin Umar ko? Ba tsoro nake ji ba. To menene yasa ba ku kashe shi ba? Ba na so ya mutu yanzu. Saboda me? Muddin Umar ya mutu ba tare da ya wulakanta a wajena ba. To akwai waɗanda za su ke ɗaukansa kamar wani jarumin maza. To yanzu ta wacce hanya za ku bi kenan? Akwai hanyoyi da yawa. Aikwa kamar a kunnen Matawalle. Kada ka bari ka zama silan shi tsakanin uba da ƴansa. To a zagwaigwai uwar surutu, yaya kike so a yi? Kada ka bari Matawalle ya sani. Alhaji Matawalle, saboda me kake yin komai ne akan Nafisa? Yana da girma da kuma kima a idona. Naji, yanzu wacce babbar kyauta za ka yi wa Umar Hashim? Na canja mishi gida da kuma motar da aka bashi. Amma kuma nan gidan Allah Kinga, na san abin da ya ce. Kyautar ta yi kaɗan ne ko sai na ƙara Umar da makullin mota? Hajiya, saboda me kuka fasa kashe Umar? na fahimci cewa duk wanda zai ja da shi sai ya shirya. Oke, kenan yana da basira sosai kenan. Ba basirar shi bace take tsallakar da shi. Umar, saboda me wai baka rama abubuwan da